Kai me sunanka? Me sunanka? Kai da kai nake me sunanka? Wai da ne kake me? Ka ki bana min sunanka ko bari in dawo kan wannan kai. What is your name? Me sunanka? What is your name? Ni my name sunana Mr. Malo. Haha Mr. Malo mana. Wallahi ba wani hika iskanci tun yanzu in faɗa ma ka ce. Hussein faɗa mai sunanka. Dan ubanka me sunanka? Wannan big boy. Cutani sunana Mr. Mario, Mario babban gayi, wallahi. Wayo dinga diya Hajiya wai Hajiya bisa billahi kin ji wani suna ko aljanu babu iri ne sam babu iri ne wallahi wa dinga diya kai dan ubanka as from today your name is Talle. Wallahi ba wa su da ya ba ka sami Talle wallahi ba suna. Na mudi Mu de menene mudi? Aha wayewa me Talle? Talle na uwarka dan ubanka. Na ubanka dan ubanka. Wayo waɗin gadi wayo. Mene ne faru na ga kana kuka? Ni mudi na ubanka. Wallahi mu dai ka burge ni sosai da kasashe na kuka nan na ji daɗi. Hajiya. What?